Bismillahirrahmanirrahim. Takun saƙa kashi na 15. Cikin taraddadi da jan gwaunar numfashi ya Abubakar ya ce, "Dama na san tsabibin nan ba zai kyale Hibba ba, don ta masa tabo irin wanda ba zai gogo a cikin tarihinsa ba. Hakan ya sa ni yarda da amincewar ai mata aure ko za ta kubuta daga gare sa. Ashe mun riga mun dade da kasancewa cikin lissafinsa. Kwatanta ma bana yi akan lalle shi uminna, masta ne ya zo mana da fuskar shirin. Sai dai yana mamaki matuƙa ta yanda ya kubutar da mu daga auren waɗannan yaran. Me hakan ke nufi ne?" Amar ya dawo kansa daga dorawar da ya bisa cinyar ummi a firgije yana faɗin, "Yaya masta fa kace ga wutaccen barawan da kuke neman ruwa a jallo kowa?" Da ni ban gane ba. Numfashi ya Abubakar ya fusga da ƙarfi yana jinjina ma Amar kai alamar tabbatarwa tare da fuskokin sauran ƴan uwansa da su ma rudanin ne ƙarara ya bayyana akan fuskokinsu har sai gaza motsawa. Cikin ɗan rawar jiki ummi ta ce, "Abubakar me kake faɗa ne haka? Kana nufin yaron kwanaki da 'yan sanda suka saka ta aiki a kansa?" Ya Abubakar da shi kadai ya san lissafin da zuciyarsa ke yi. Idan fuskar da numfashi yana ciza lip ɗinsa na ƙasa da duban ummin ta su cike da kulawa. "Ummi ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai samu muhibbar da izinin Allah." Da sauri Amar ya amshe zancen da faɗin, "Ummi mun gode ma Allah ma da kafin a kai ta gidansa ne komai ya fito. Yanzu kun ga ko a kotu ne a raba auren kawai sai a bama ya Ismail dama sun fi dacewa." Sosai magana Amar din ta tasiri a gare su har ya Muhammad ya shafa kansa yana dan murmushi. Ya Abubakar kam dawo kai yayi kalle sa tamkar wanda zancen ya ma allura cikin nazarin furucin na Amar. Ya dan kada kai yana jujjuyawa dan baya son faɗar abin da zuciya sake hasko masa kai tsaye saboda ummi. Mikewa yana faɗin komai ma da bakwa tunani zai iya yi sai dai ina ji a jikina mu yi bacce tarkonsa a wannan karam. Ya Abubakar kana nufin zai ci gaba da bibiyar auta? Cewar Usman a tsorace yayin da duk suka bisa da kallo har ummi. Numfashi ya Abubakar ya fesa yana gida kai daidai yana kokarin kaiwa kofar fita. Ba za ka gane lissafin ba Umar. Ku dai daga yanzu dukkanin idanunku su kasance akan muhibbat ne dan duk yadda kuke tunanin wannan shi umar mutumin ya fi ga haka. Tabbas ba zai taɓa bayyana kansa ba bayan bai gama tsara yadda komai zai tafi masa ba. Da kallon kawai suka bisa har ya fice yana kokarin kai waya bisa kunnensa da alama kira yayi. Kafin Amar ya miƙe yana faɗin bara na nemo ta ita ma. Kai kawai suka iya jinjina masa dan jikin kowa ya gama sanyi a cikin su. A bangaren su Musbahu kam ko da suka iso LE Street, Habib ne ya shiga sanarwa ogan nasu isowar tasu. Duk da kuwa sarai ya san yaji. Zaune ya same shi kafa ɗaya kan ɗaya a katafaren falon nasu da ya ji kayan more rayuwa. Yana sarrafa sistem da ke saman cinyarsa. Duk da ya ji shigowar Habib din bai dago daga abin da yake ba, sai dai amsa masa sallamar akan labba. Habib da ya dan kalle sa ya risina da kansa ƙasa da girmamawa. Ya ce barka da hutawa masta. Ufan bai ce ba, bai kuma dago ya kalli Habib din ba har tsawon wasu watanni. Sai dai ya jinjina kansa alamar amsawa. Habib da ya fahimci 'yan mulki ne a kusa yau sai kawai ya ci gaba da magana. Aiki ya kammala ita ma ga ta tare da mu. Dakatawa ya daga sarrafa laptop din a hankali ya dago idanunsa cika da kasar sai ya sauke su kan Habib din da ya nutsu waje guda saboda tsabar girmamawa da suke bashi. Kallo ɗaya ya masa ya janye idanunsa ya maida akan system din da faɗin su Salis. Ya yi magana a takaice cikin sigar tambaya. Dukan mutane muka shigo Habib ya bashi amsa. Laptop din da ya ajiye ya miƙe ba tare da ya sake ce ma Habib din komai ba. Ya nufi hanyar fita cikin takun da ke nuna cikakkiyar lafiyarsa da natsuwar da Allah ya azurta shi da ita. Shi ma Habib bayan sa ya bi da sauran suka fita a kusan tare. Kallo ɗaya musu Salis da ke kokarin fitowa a mota ya ɗauke kansa da ci gaba da tafiya cikin izza da ƙasarta sa tamkar wani jinin mulki. Daidai yana isowa inda suka haɗa baki wajen faɗin barka da gida masta. Hannu kawai ya ɗaga musu yana nufar motar da Habib ya fita da ita. Da sauri Habib ya buɗe masa motar tashin da Habib da Hibba take yana matsawa gefe tamkar yadda sauran suka nutsu. Duk da ya san a shuma take hakan bai hana su sake daure fuska ba kafin ya sauke nutsatsun idanunsa masu kaifin gani a kanta. Sai kuma ya dan kauda su tare da karasa takawa gaban motar da kyau yana ya mutse fuska. Daidai lokacin da ya rankwafa sai Habib suka kalli juna yana dagowa dauke da Hibba suka waro idanu waje da sauran mai da kawunan su kasa. Ko kallo ba su ishe sa ba sai ma sake tamke fuskar boginsa da yayi ya shiga taku cike da izzarsa da kasaita zuwa cikin gidan dauke da Hibba da bata san wainar da ake toyawa ba. Idris ya haɗe yatsunsa waje guda alamar love yana wani cije baki. Sauran ma idanu suka shi kashewa da yin alamar nice cike da shakiyanci. Tsab ya ga duk iya shegen nasu ta glasses din windows ya dan cije lip dinsa na ƙasa da tura kofar falon da kafa. Hakan ya saka su kali saurin mara masa baya gudun yin laifi. Ko da ya shigo falon upstairs ya nufa, anan ma falo ne babba masha Allah wanda babu abin da bai ji ba na kayan more rayuwa. Sai tashin kamshi yake ga sanyin AC mai saka nutsuwa. Kai tsaye nufi ɗaya daga cikin bedroom ɗin da ke a upstairs ɗin ya shimfiɗe ta saman gadon ɗakin yana wani sake ɗaure fuska da ya mutse ta irin shifa ya gajin nan.
ya dan zuba mata harara yana janye jikinsa. Wayar ce ta fara tsuwa alamar shigowar kira. Sharewa ya tamkar ba zai amsa ba, sai da tana gab da tsinkewa ya zaro ta aljihun wandon bakin jins din jikinsa yana jan siririn tsaki da ya jingina jikin miro din ɗakin yana kaiwa kunnensa ba tare da ya ce ufan ba, sai dai shirin nasa na nuna alamun sauraron mai magana yake daga can. Tsawon minti 3 da wasu sakanni ya ce da ɗan gyaɗa kai. Daidai na aka yi nokin kofar a hankali, kasancewar sun san idan yana a cikin irin wannan yanayin duk wata hayaniya baya buƙatar ta. Cikin kwasa da motsa-motsan kuwa ya ba da izinin shigowa yana janye wayar a kunnensa. Da sallama Habib ya shigo tare da karasa shigowa cikin ɗakin. Leda ɗin da ke a hannunsa ya ajiye saman miro ɗin da yake jingine. Menene wannan ɗin? Ya faɗa yana zuba lumsassun idanunsa bisa kan Habib ɗin. Aladabta Habib ya ce makaran abin da aka shaƙa mata ne. Kallo ɗaya ya ma ledar ya ɗauke kansa cikin halin ko in kula, ya mika masa hannu alamar ya bashi. Ɗauko ledar ya mika masa ya ɗan janye hannunsa yana girgiza kansa. Habib da ya fahimci me yake nufi sai ya buɗe ledar ya ciro hankicin ɗin da ke ciki ya sake mika masa. Amsa ya zuba ma hanki ɗin ido tamkar mai nazari kafin ya ja numfashi ya fesar. Yana ɗago agogon da ke a tsintsiyar hannunsa ya kalla. Garin lokacin sallar la'asar ya gabato sosai ne ya sa shi mika ma Habib hankicin ɗin ba tare da ya yi magana ba. Ya nufi hanyar fita ɗakin. Su kam sun fahimci abubuwa masu yawa daga gare sa, ko da ta kurma ya musu magana. Hakan ya sa yanzu ma Habib din ya fahimta hanki din shi ma mai da alai da dai ajiye sama miro din ya bi bayan sa. Ko da ya fito bedroom dinsa da ke a saman upstairs din ya nufa, sai dai yana daga can kusan ƙarshen bangon gabas da falon saman. Hakan ya sa akwai tazara tsakanin shi da inda ya kai Hibba. Tamkar falukan nan ma komai tsaf, baka jin komai sai tashin kamshi da sanyi yansu da ya gauraye ko ina. Yanda yake kura sanyin zai tabbatar maka shi din ma'abocin son sanyi ne matuka, dan yadda gaba ɗaya saman upstairs din da ke nuna alamar anan komansa yake. Ya dauki sanyin wani ba zai iya jimirin zama cikinsa ba, shi ko a jikinsa bai damu ba. Agogon hannunsa ya cire ya ajiye saman miro din ɗakin tare da tattare dogon hannun rigar jikinsa, sannan ya nufi wani ɗan dogon glass da ya ci kusan rabin bangon yana fesin ɗin gadonsa. Wani abu ya danna ya zuge kansa, yana shiga kuma ya maida ya rufe. Bai fi mintuna 15 ba sai gashi ya fito cikin sabuwar shiga na wandon jeans da t-shirt. Haka ma fuskarsa ta canza zuwa wani daban. Gaba ɗaya kamshinsa ya gauraye ko ina ya danne na freshness ɗin da ke tashi a sashen. Cikin yanayin kamar fushi-fushi da yake ciki ne ya ƙara ma tafiyar tasa bayyana cikin izzarsa da ƙasaita ta musamman. Ya shiga sauka a step ɗin cikin salon zafin nama da Allah ya zata shi da shi. Daga falon ƙasan yake jiyo hayaniyar su Salis da alamu ya nuna su ma shirin masallacin duk suke yi. Ba tare da ya ko kalli sashen da suke ba, ya zauna a kujerar da ke gab da kafar benen idonsa akan wayarsa da ke hannunsa. Sama kunne ya kai wayar tare da ɗaura kafarsa ɗaya kan ɗaya. Ana ɗagawa daga can cikin bada umarni ya ce, ka same ni kai da baba Saure. Daga haka ya ajiye wayar a tebul ɗin kusa da hannun kujerar, ya mai da hannunsa ya lumshe idanunsa. Mintuna biyu kacan tsakani Khalid ya fito daga wata kofa bakinsa ɗauke da sallama. A saman labba ya amsa masa ba tare da ya buɗe idanun nasa ba. Sai da baba Saure ta yi sallama a ƙarshe, sannan ya buɗe su a hankali. Baba na an shigo ashe, sannan ku da dawowa. Dattijar tsohuwa mai cikar kamala ta faɗa tana ƙoƙarin kaiwa zaune ƙasan tattausan kafet ɗin da ke a tsakiyar kujerun. Kujera ya nuna mata yana girgiza kansa cike da bata girma kafin ya buɗe baki tamkar baya so ya fara magana. Tun da jin na shigo ai, na zata kina barci ne baba. Murmushi ce daidai tana kaiwa zaune ta ce barci ya dan fusge ni kam sanda suka shigo. Ni ma motsin su ne ya tada ni. Kansa kawai dan jinjina mata tare da duban bakin agogon fatar da ke daure a tsintsiyar hannunsa. Cikin rashin son hayaniyarsa ya mai da kallonsa ga Khalid da ke tsaye har yanzu. Tsayuwar zaka ci gaba da min akai ko kiran su kuke ku wuce masallaci? A yi haƙuri boss, Khalid ya faɗa yana ɗan shafa ƙiya da komawa ciki domin kiran 'yan uwansa. Masta ya janye idanunsa da kallon Khalid da ya maida kan Baba Saude. Baba Saude zaki dawo nan da zama. Akwai yarinya za ta kasance da mu a nan na wani ɗan lokaci ne. Allah ya sa ba mu takura ki ba. Baba Saude ta ɗan wawwaida falon dan ita bata ma lura da kowa ba amma sai ta ce babu damuwa babana. Sai na dawo nan din tunda ba wani abu nake a can din ba kuma wani ne tare da ni ba balle ne tunanin barinsa. Kwana ne dama kawai ke kai na ai. Sai ina neman lamunin tahowa da yar mareniyar yarinyar nan da ke waje na. Kan sai dan jina mata kafin a takaice ya ce nagode. Ai ni ce kamata ne godiya da karamcin ka gare ni babana. Allah ya saka maka da alkhairi. Ya ji kan iyaye da rahama. Allah ya bani tsawon rai da lafiyar kaiwa ranar aurenka. Wani dan gasaitaccen murmushi ya saki da kaɗan ya nuna akan fuskarsa. Ba tare da ya ce komai ba ya mai da dubansa ga wasu Habib da ke fitowa da shirin tafiya masallaci. A gyara mata ɗaki a nan ƙasa ya faɗa yana miƙewa. Cikin rashin fahimta Habib ya ce Antun ko Baba Saude. Wani malalacin harara ya zuba ma Habib din tare da nufar hanyar fita. Ba tare da ya amsa masa tambayar ba ya ce ka je da ita ta duba abin da za babu
zuwa anjima a faɗa min idan kun dawo sallah don zuwa gobe idan Allah ya kai mu nake son ta dawo gaba ɗaya. Cike da jin daɗi sa Habib suka juyo suna duban Baba Saude fuska a washe. Finally Baba Saude za ta dawo kusa da mu gaba ɗaya. Yar dariyar jin daɗi ta ita ma cike da so da ƙaunar yaran tana miƙiya domin yin sallah. Su ma suka fice cike da murna wannan zance na dawowar Baba Saude kusa da su sabanin da zuwa kawai take ta musu girki ta wuce da yamma. A can gidan sai Hibba kuwa zuwa yanzu yan uwanta sun fara shiga rudani dan kamar wasa babu ita babu alamar ta a cikin gidan. Lungu da saƙo sun zagaye har sashen Hajiya Mama da ba sa ma tunanin za ta ji. Don suna yi su kaɗai har mutane da suka farga suka fara taya su. Daga cikin gida ta kai har an fito waje amma babu ko mai kama da ita. Babu ma wanda ya ce ya ganta bayan wanda suke a falon Ummi. Ya Muhammad ne ya tuno irin kiran da Shirim ya mata wanda a dalilin sa ya suka ta fita wajen dan ta amsa. Kuma tabbas daga haka bata dawo ba har suka fita masallaci. Kansa ya dafe yana ambaton inna lillahi. Gaba ɗaya suka mai dubansa gare shi a ruɗe. Ya ci gaba da faɗin tabbas Abubakar kayi gaskiya. Yaron nan hatsabibi ne na gaske. In dai har hasashe na yana kan daidai tun kafin a ɗaura auren nan ya ɗauke Hibba. What? Ya Abubakar ya faɗa a razane. Ilahirin jikinsa sai tsuma yake yi. Ya Muhammad da ke jin juwa na kwasarsa cikin raunin murya ya ce kwarai kuwa Abubakar ya dauke mana ita dan shine ya kira ta lokacin da muke daukar hoton nan amma sai ta ki dagawa. Ni ne na kora ta waje akan ta je ta daga. Na tabbatar daga lokacin ne ya sace mana ita. Sauran rukunsa Ismail da ke a bayansa ya ganin yayo baya zai fadi. Ya Umar kam ai dole ya kai zaune idan ya tabbatar ya ci gaba da tsayuwar faduwar zai yi shi ma. Yayin da tunan idanun Usman da Ammar sun fara kawo ruwan hawaye. Sauran abokan su kam da ke wajen kowa shiga halin taraddadi da tausayin su Yaya Muhammad. Dan kallo ɗaya zaka musu ka fahimci tsananin kauna da suke makanwar tasu. Komai ya kwance musu tunani ma sun gaza yi na neman mafita. Ammar da ke kuka ya nufi cikin gida da zummar sanar ma Ummi dama tunda suka dawo sallar la'asar ba su koma ciki ba. Sauran rukunsa Ismail yana girgiza masa kai amma ba yanzu ba. Ummi bata cancanci sanin wannan tashin hankalin ba yanzu. Ina ga mu dan jinkirta har a samu mafita. Kuka sosai Ammar ya fashe da shi aka yasa Ismail din rungume sa cike da lallashi. Ya Abubakar da zancen Ismail ya ja hankalinsa cikin gamsuwa da karfin hali ya ce shawarar ka ta yi Ismail dole ne mu jinkirta sanar ma Ummi wannan batun duk da cewar zuwa yanzu ta san babu Hibba a gidan. Sai mu san me za mu sanar mata dan hankalinta ya kwanta. Cike da gamsuwar jawabinsa duk suka kada kansu. Suna nan tsaye suna tattauna yadda za su bullo ma Ummin suka jiyo sabuwar hayaniya ta balle a cikin gidan. Har ta kawai suna fitowa a guje da sauri suka shiga dan tun daga nan suna jiyo kururuwar da ihun Hajiya Mama ke yi. Da kyan suka iya kutsa kai cikin falon su inda ke cike da yan biki da ke zazzagaye da Hajiya Mama da Abba da Junaid wai zai daki Ummi. Hajiya Mama na ta zagin Ummi akan ita ce ta tsara komai akan auren su Yaya Muhammad. Abba ma yana zazzaga tasa masifar da tattaro duk laifin Shirin ko na ce masta yana azawa kan Ummi duk da kuwa sai ya san gada zanen da ya kullace ta rubta da shi. Ya yi ya hasashen sa kuma ya gagara kamo bakin zanen da dalilin masta na juya shirin nasu zuwa tsarin sa daban. Shi yasa zo sauke haushin da takeici akan Ummi marainiyar wayansa har da yau gayyarin yan tayi. Ismail ya finciki Junaid ta baya yana kokarin rike katakon da ya daga wai zai buga ma Ummi da ke zaune ta dafe kanta tana jiran saukar katakon. A take mutane suka dare saboda yanda ya zubar da Junaid din a ƙasa ya take masa wuya. Rike sai ya Muhammad ya yi kokarin yi amma sai ya fusge jikinsa da karfi ya daka katakon da ya kwace a hannun Junaid din a ƙasa sai tun kansa jikinsa sai wani irin tsima yake tamkar mafarcin zaki. Duk yadda Junaid ke kakarin mutuwa ya ki daga kafarsa a uyansa sai ma sake murzawa yake cikin tsananin taurin zuciya. A matukar firgici Abba ya kai hannu wai zai ture Ismail sai dai ko motsi bai yi ba sai ma waiwayowa da ya duba Abban da wasu irin jajayen idanun da suka bama kowa matukar mamaki don gaba ɗaya ya burkice masu daga Ismail ɗin da suka sani zuwa wani daban. Idan jikinka ya ƙara gigin taɓanawa sai na ɓaɓɓalla ka yadda ko uwar da ta haife ka ba za ta sake gane kamanninka ba. A wani irin zabar Abba ya waro idanu yana nuna kansa da ni kake kamar da yake murza wuyan Junaid da ke kakarin mutuwa ya ɗaga ya wani irin tsalle tamkar ɗan ƙwallo zai buga bal ɗin daga kai sai mai tsaron gida ya halbi haƙarƙarin Junaid. Wata irin wahalalliyar ƙara Junaid ya saki tare da jan numfashi tamkar zai shiɗe sai ga aman jini. Inna lillahi Ismail ya Muhammad ya faɗa da sauri yana kawo hannu zai rike sa. Saurin daga ma ya Muhammad ɗan hannu ya idanunsa na kan Abba da gaba ɗaya ilahirin jikinsa tsima yake da yadda Ismail ɗin ke tunkaro sa sai yake ganin tamkar zai haɗiye sa da idanunsa masu sifar na zaki.
ya Muhammad barni da karta ma wannan shashashen dattijan wonin na ƙarshe dan har ya sake koda kallon ummi da wata manufa to lalle sai na maida shi abin kwatance kai ba ma shi ba ko karen gidan ne ya sake mata kallon banza lalle ni Ismail zan daddatsa shi gunduwa da cinye naman sa danye don uban da ya haife sa ya kare magana idan sa akan abba yajin tana nuna Hajiya Mama da ta koma jikin bango ta makure jikinta na rawa kar ga fitsarin da ya cika mata mara tuni ya balle ya fara bin kafafunta yana sauka saman tayis kaga wani salo kamar a fim Ammar ya faɗa dariya na kubce masa a bazata da haka kawai wasan ya matukar burge sa da kayatar da shi Siya Abubakar kam da gaba ɗaya mamaki da alajabin Ismail din ya daskarar da su a tsaye da ƙyar suka iya fusgonin farfashin su suka yi azamar zuwa suka sha gaban sa ganin Abba yake nuna nufa gadan na su gaba ɗaya abinda zukatan suke basu lalle Ismail yana tare da wani bahagon aljani ne kila idanunsa ya rimtse da ƙarfi ganin sun tare sa cikin wata irin murya mai ƙaraji da suka firgici gama abocin saurare ya ce minti 3 na baku a fitar min da wannan sauran gawar anan kar kuma na sake ganin kafar wani ku anan in ba haka ba ya kalkale da dariya da ta saka Siya Abubakar sake zama turus a gabansa jiki na rawa momi ta kama kafafun Junaid ta fara ja tana kuka yayin da Hajiya Mama ta fece da gudu har tana cin tuntube za ta faɗi suka hau Garba da ke gefe a makure su ma ne suka karfin kanin matsowa suka taya momi daukar Junaid da zuwa yanzu ya sume saboda azabar murzar da wuyan sai sha da hakarkaransa da gudu Amar ya taho ya rungume Ismail ta baya yana dariya da hawaye a lokaci daya hakan ya sa Ummi ma da ta mutuwar Janna tana kallon Ismail din ta miƙe zuwa gare su hannun Ismail ta riko cikin nata hawaye na sako mata saman kumatu ja hannun nasa ta zaunar da shi akan kujera tare da daukar goron ruwa da ke a saman center table da ake ajiye ma baki ta balle murfin ta dora masa a baki tana shafa kansa babu musu ya hausha yana jin ajiyar zuciya sai da ya shanye shi ta janye goron tana ci gaba da shafa kan nasa a hankali ya limshe idanunsa da komawa baya ya jingina jikinsa da kujerar numfashinsa tun yana sauka da zafi har ya koma sauka a hankali alamar zuciyarsa ta yi sanyi Ummi ta share hawayen fuskarta tana yin murmushi da duban Siya Usman da har yanzu rudani da al'ajabin mamakin Ismail ne ya gasa barin su matsowa suka gare ta ya Umar da ya Usman suka rungume Ismail din yayin da Amar ya zo ya zauna gaban sa ya dora kansa a saman cinyarsa fuskar sa washe da dariya tamkar gonar auduga hannu ya kai a hankali bisa kan Amar yana shafawa a karan farko ya saki murmushi da dago kansa yana kallon Ummi da Siya Muhammad ki yi hakuri Ummi lamarin mutanen nan sai da overacting na fahimci wannan ce kawai mafita a gare mu in ba haka ba sai wata fitilar ta kaure har ka kai ga jima wani ciwo yanda ya magana cikin sanyin murya tamkar yanda suka san shi ne ya saka su ya Usman sakin ajiyar zuciyoyi amma Ismail ka bani tsoro matuƙa wallahi har ma fara tunanin ko baka da lafiya ne cewar yaya Muhammad yana murmushi dagowa Ismail yayi zaune sosai yana sakin yar dariya yayan mu lamarin tsohuwar nan ne sai da haka sai dai fa na san wallahi ba hakura suka ba dan da alama na jima wancan wawan yaron Junaid ciwo a hakarkari Ummi in har shirin kuna na barin gidan nan na nan to lalle dole ne ki tafi ke ma a yau din nan kamata ya ma a ce yanzu kawai kin ga sai ki karbi amare da kanki ya Abubakar da har yanzu shi dai yake kallon Ismail din cike da nazari da wasu wasi ya gida kansa cikin gamsuwa wannan mafita ce mai kyau dan abakan ba kan wanda za a lasa bace a jikaifi kawai Ummi kamar yadda Ismail ne ya faɗa barin gidan nan yanzu shine mafita kawai sosai ta ma Ummi ta gamsu da zancen dan duk abin da zai bata mata taron auren yaranta ba ta fatan sa sai dai kuma ta fahimci abin da Hajiya Mama ke burin yi kenan sai dai kuma cikin damuwa da rauni tace ta ni din fa an ganta da sauri yaya Umar ya gida mata kai karki damu tana tare da kawayenta ashe zuwa anjima na san za ta ba masu kai can kawai duk da zuciyarta a raunana take hakan bai hana ta gamsuwa ba ta miƙe tana warware mayafinta da dama tana tare da shi tun ɗazun ta sake yafawa dama ba wani mutanen bane sosai a sashen makwabta da suka shigo suka yi mata Allah ya sanya alkhairi duk sun fita saboda yamma ta yi sosai sai kawayenta na kusa sosai irin su Hajiya Mardiya su ko sun san da shirin barin gidan dan dama su ne za su je amsar amare a can jin hukuncin da ya Muhammad din ya suka yanke ne ya saka su mimmiƙiya su ma suka hau kimtsawa su mi ba su da matsala da komai na sashen dan sun tsince masu muhimmancin sun killace sauran sai Hajiya Mama na can akan Junaid cike da rudani suka samu suka fice dan dama gari ya fara duhun magariba da ake ta faman kira a masallatan anguwar mutanen da ke a tsakar gida kuwa gulma da tsugudidin da suka haɗa kai suna yi gurup yasa ba su hankaltu da su Ummin ba a tunaninsu kawai yan biki ne za su wuce gida a can Ali Street kuwa cike da farin ciki da ƙaunar yaran har cikin rai Baba Saude ta miƙe domin gabatar da sallar la'asar din ita ma tana idarwa ta fito ta hau shirya musu abincinsu na rana da basu ci ba kasancewar yunwar kuwa na kwakular cikinsu ana idar da sallar la'asar din
suka dawo gidan, sai dai su kadai suka shigo falon banda masta da ya zama sa yan rumfar bunin da ke a gefen swimming pool din gidan, dan ya san tunda suka dawo gidan shegan surutun su ba zai bar shi ya huta yanda yake bukata ba. Su kwa daga can cikin zalamar kayan dadin da Baba Saudan ta baje musu a babban dining din suka baje da fara dura ma cikin su, yayin da kowa ya fara kayan loma sai sabon surutu ya balle. Baba Saudan na gefe na musu dariya kamar yadda ta saba har suka kammala. Su ne suka zabar mata ɗakin da za ta zauna a nan downstairs din. 100% ko ta gamsu da ɗakin da yana da ɗan nesa da ɗakunan su, gashi kuma gab da kitchen. Su ne suka shiga gyara mata komai duk da ba wani datti bane ba da ɗakin. Bayan sun kammala, Salis ya yi list ɗin abubuwan da ya san Baba Saudan za ta bukata na amfani musamman a toilet. Daga haka suka dawo falo, kowa kama hidimar gabansa. Lokaci suka sauko zancen Zaid da ke can gidan su Hibba, yana gano duk cakwakiyar da ke faruwa ba tare da kowa ya fahimci shi din wane ne ba. To, masauraro, anan zamu dakata.